wannan wata fa'ida ce mai girma gaskiya cikin ikon Allah a gurin dukkanin mutumin da yake da bukata ta samun arziki insha Allah ta'ala to wannan aikin za ka yi kuma aiki ne mai sauki ba sai da daddare ake yin sa ba da rana ma ake yin sa lokacin da za a yi wannan aikin shine lokacin sallar walha misalin irin karfe 9 na safiyan nan zuwa karfe 9 da rabi ko 10 a lokacin ake wannan aiki insha Allah ta'ala sai ku biyo mu cikin bayanin yanda za a aikata أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ومن تبعوا بإحسان إلى يوم الدين وبعد جمع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كافي ميتك كم بياني أكوي ساقود مكيس وزاب باير ومتان لسكي زونيا قصر ليبيا أكوي ما غنغنا ودندا a yanzu haka suna nan a Libya za ku iya samun su a gurin Malam Abba ko Malam Muhammad insha Allah ta'ala akwai magani na samun nasara wajen kalanda hawan jini ciwon zuciya ciwon hanta cuta mai karya garkuwar jiki HIV da basur da sanyi insha Allah ta'ala da ma dai sauran cututtukan da lokaci ba zai ba mu damar mu bayyana muku su ba amma idan kana Libya za ka iya yiwa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da muka sa number su a ƙasa magana sai ku yi magana da su insha Allah ta'ala ka fada musu irin wanda kake da bukata idan kuma a Najeriya kake ga number Najeriya nan zaka iya kira ko kuma shi ma dai kai mana magana to su insha Allah ta'ala domin tambaya ko fada mana abin da kake da bukata cikin yardar Allah yadda ake yin wannan aiki anan shine ana yin alwala sai a yi sallar raka'a biyu duk abin da ya sauka bayan fatiha a wannan sallar sai a karanta bayan an karanta sai a yi wardin ita wannan aya da zamu karanta ta kuma kafa uku ake yin wardin nata kowa zai iya tunda sauki gare ta bayan an gama karantawa sai a yi salatin annabi salatin annabi shi ma kafa uku ko 13 ko 33 ko 113 zaka iya daukar adadi mai yawa ko ka dauki adadi kadan ko ka dauki adadi saka tsaki bayan ka kammala sai ka roki bukatar da kake da ita a gurin Allah subhanahu wataala duk girmanta ashin nan zamu biya kamar haka ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب كفاؤكم صلاة النبي كفاؤكم كون كون مشاؤكم كوتلاتن دؤكم كودري da 33 a gode Allah tabaaraka wa ta'ala ya ba mu nasara ya ba mu sa'a na barkullahi hadza wa sallam